maganar ta maza ce, zancen na maza ne, idan maza na maza ne, masu kishin maza ne, babu wance kokowa ne. ‘Yan ta'adda sai ku gane, masu kishin kunanan, ‘yan maza na difa kenan, difa garin maza ne, wai garin makasa ne, ai difa garin mabuga ne, maganar JNN, dare ruji malam, larme ruji na nan, operasiyan bakin maciji, zarabata ‘yan difa, ko ina kuna yaƙi da maza. Dan Daudu sai ka kauce ba gori. Tafiyar maza ta maza ce na tabbatar maza ke kau da maza. Iya zanta na kenalar meru sai sun kau da duka shaidani a ƙasa. Operasiyan bakin maciji saran kushi kaɗai ke sara mazan. Konanar Muhammadu da kun ji ubanmu nan mai hura maza. Wai na mazallar meru jai. Operasiyan bakin maciji a ce ko ina kuna da Kano da maza. Ganti ana difa dukkan tare maza. Ashe! Motsi ni ɗagun jihadi ne ba na raira waka. Sai munin maza ji mazan da su suka buga lamba. Masu bugun miyagu da ‘yan ta'adda nake mawaka. Wai mazan kuna ina ne.